maganar da ake cewa malamai sun je an ba su kuɗi, ni ina cikin wanda muka je Abuja. Kun san wanda suka yi kiran? Spring Council for Sharia ne suka yi kiran. Wallahi tallahi kudin jiragen da malamai suka hau suka tafi, yan Sokoto, yan Abuja, yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun jina muku rantsuwa, bayan kwana 3 kwana 4 aka bamu kudin jirgin da muka hau. Ni ina cikin su. Wani ma ya biya kudin jirgi ya kashe 300,000, an bashi 200,000. Yayi korafi aka ce kai hakuri. Wallahi tallahi yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je, gayyatar Spring Council for Sharia ne, ba gayyatar gwamnati bane. Muna da wata kungiya Spring Council for Sharia da take hada kan malamai gabaki daya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda da za ta halatta auren jinsi, auren mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kwana 3 malamai suka yi suna ta debating. Muka ɗebo 'yan boko a cikinmu da lauyoyi a cikin malamai da masana constitution da waye aka karance wannan. Aka ce kowa ya zo a yi research a faɗi me za a gaya gwamnati. Wallahi tallahi lokacin da muka je, abinci idan za a bamu muna mitin ɗin nan layi ake samu. Ku faɗa ku gaya wa kowa layi. Duk manyan malaman da kake gani layi suke bi, ana bamu abinci a roba. Saboda mun san aikin musulunci muka je. Ana bamu shinkafa, ni kam na je neman tuwo ma aka ce malam tuwo ya ƙare. Na ce ni tuwo nake so, aka ce babu. Haka na harkunan karɓi shinkafar, misali na baka. Layi suke bi a karɓi abinci na rana da na dare. Wani lokaci ana cikin mitin ɗin sai dai ka yi wa ɗan agaji magana, rubuta suna na karɓo mu abinci. Hotel ɗin da aka sauke mu, hotel ɗin Ajuji ne. Ku je ku tambaya Abuja ina ne Ajuji. Yana cikin manya-manyan hotel. Inda har za su ba da naira miliyan 16, to sa aje mu a wannan hotel ɗin. Me ya kai mu? Magana akan a ƙwatar wa musulmi yanci daga hannun gwamnati. Ta je ta rattaba hannu ba da izinin mu ba da yardar mu ba akan wannan doka ta halatta auren jinsi, ta halatta mutum ya auri dabba, male domination, namiji yana mallakar mace, hana aure, hana rabon gado, hana abubuwa. Muka ce duk ba mu yarda da wannan ba. Magana kan human rights. Malaman da suka karanta law a cikinmu suka tashi suka yi turanci, suka gaya wa ministocin nan, suka gaya wa wakilan gwamnati cewa wannan dokar ba ta dace da mu a Najeriya ba, ba mu yadda ba. Wallahi tallahi taron da ya kai mu kenan, sai aka ci rashin sa'a. Daidai da za a gama taron sai aka fara yaɗa maganar cewa za a yi zanga-zanga a Najeriya. Kurin wani mara tsoron Allah mara albarka, kurin sai ya ɗauki wannan hoton, sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri. Ya ce ga malamai nan sun je Abuja an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi ba haka bane, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba, amma mun bar wa Allah, Allah ya yi.